Assalamu alaikum. Insha Allah wannan bidiyon zan nuna mana da mutum zai samu followers da yawa a Instagram. Danna like, danna subscribe, danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu masu zuwa. Kada suna da sunan daga sirrin tana kuna iya comment a kasa wannan bidiyon dan ansa wasu daga cikin tambayoyinku dangane da wannan bidiyo din. To bari mu fara. Da farko gaskiya akwai hanyoyi kala-kala wanda ake samun followers a Instagram, akwai wanda na babbawa kuma sun samu ya musu aiki. Na farko shine akwai website da mutum zai shiga ya samu ya saka abubuwan shi da haka nan details nashi su bashi followers. Zan yi bayanin wannan. Sai kuma abu na biyu wanda ya fi zama legal shine zan ce akwai da ake ta cikin Instagram akwai da ake ta waje. To ta wajen shine zan yi a ƙarshe. Yanzu bari mu fara ta cikin Instagram. Yanzu ga Instagram ina nan bari mu bude shi. Sai yawanci abin da fi kawo followers ka sai Instagram shine hashtags. Amfani da hashtags na zo posting, ya zo saka story, ya zo replies, ya zo abubuwa da haka na kaca-kaca. So yanzu bari ba da misali da posting din da na taɓa yi a wannan, kuma hashtag din son samu ya zanto lokacin wani abu da yake trending. Bari ba da misali da abin da na taɓa posting a nan. So kamar wannan yadda kuke gani ga na hashtag yanzu kamar wannan Instagram, za ku ga mutane yawanci za su yi posting suna saka wani hashtag Instagram. So yanzu duk wanda ya clicking wannan hashtag ne bi duk wani postin da aka yi aka sa wannan hashtag zuwa ganshi. To mutane kuma kun ga wasu suna bi haka mutum zai samu followers. Kuma yanzu kamar wannan hoton karen an saka wannan hashtag ne sai nake ganin shi anan duka. Yanzu bari mu gwada bude na karen kuma mu gani. Bari ta ba wannan mode din. Na san za a gani Instagram ya kamata na gani. Oh gashi nan to kun gan shi an sa wannan hashtag Instagram ne. So haka gaskiya ana samun followers. Sai kuma wajen saka story story ko kuma status. Shi ne zan ta nan wajen kun gane ina gani your story ko bari ni adin story. So bari saka story, to shi ne za ku taɓa wannan. So yanzu bari mu gwada taɓa wannan ko kuma bari taɓa wannan a nan wajen wannan hoton. So kamar da gani ya bude kuma ne dan magana ne akan jam. So yanzu hashtag na dan sa jam ne. So abinda mutane za su yi shine za ku dan ja wannan abun ya sama haka ya fito da wasu abubuwa. So da na ja shi za ku gani an sa hashtags a nan. So sai in saka hash, sai in saka jam misali. Bari in typing nan saka an sa sabon kuma. Wuke nuna tin saka hash din ma zai yi kawai. Na sa jam sai in taba don, sai in ja shi duk inda nake so. Bari in bar shi haka nan wajen, sai in taba wannan send din. So status da aka saka yau kafin awa 24 nan su wuce, duk wanda akwai ya zanci ne, duk wanda akwai hashtags na wannan jam to duk za ka gani. So wani yanzu zai da Instagram yaje yana yi searching hashtag na jam yana kallon status, to duk wanda ya saka wannan hashtag duk za ka gani. So haka ma yana jawo mutane in sun ga abin da kake yayi kyau ko wani abu sai su yi following naka. So na gama da wannan story na bai hawa na jira hawa. So story na mu ya hau gashin. Yanzu zan taba hashtag na jam din nan zai kai ni inda duk wani story wanda aka saka jam. Sai kuma abu na gaba shine nace yawan saka hashtag da sai abu na gaba yawan yin comments ko kuma liking. Duk misali duk kaga post ka yi comment kuma ka yi liking kuma son samu kara da hashtags din. Kuma son samu idan mutum yana following celebrities haka in ma ba su yi following nasu yana shiga timeline nasu yana comment yana posting. Kuma son samu a ce ya kunna. Okay, wannan ba za ku gani ba. Akwai da ake kusa ake kunna kai follow mutum. Okay, bari mu da wannan page din mu gani. Akwai da mutum yana iya seta da an yi posting ya gani, to ana posting nan kana iya sauri kai comment saboda comment nake zuwa sama. Yanzu bari mu taba hoton nan, sai taba option din nan. All like what the heck is the problem? Kuna iya dai setawa da mutum ya yi posting ko za ku fara gani. So da an yi posting nan sai ku zo ku yi comment da wuri. Sai abu na gaba shine ce akwai website din da ake wannan abubuwan. So website din ga suna nan da yawa
kace da ake samu subscribers. So yanzu bari mu fara da na farko. Zan bude Google Chrome ina ne, na bude browser ina, bari ni searching follow fast. Amma ni a gani wanda nuna ta cikin shi hakuri ta cikin shi yau gashi nan, ta cikin shi Instagram ne gaskiya yafi garanti. So kuma ku gani get your social media profiles and pages viewed by people just like you: Facebook, Twitter, Google, YouTube, Instagram and much. So mutum ya shiga wannan, to ga wannan masu yarwa suke irin wannan Insta follow fast promotion Instagram. Akwai su kace amma ni a ga na bin wani hanya na Instagram ne yafi kuma yafi da wuri gaskiya, tested and trusted yana aiki. So in mutum yana bukatar sai da zai samu followers a Twitter, yana da video a wannan, sai ku je ku kalla. Sai an jima.